mu ba abin da za mu ce sai mu ce ma gwamna Radda mun gode, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan kan shi ya yi mawa, banda ciyarwa wadda jama'a za su amfana, shi kan shi ya yi mawa. Don duk wanda ya taimaka gwamna Radda wannan abin da ya bullo da shi ya ci nasara, shi ma yana da lada. Ballantana kuma sha kundin shi gwamna. Ka ci yadda ana kiyasin cewa duk rana dubbannin mutane za a ciyar, wanda Allah kaɗai ya san iyakarsu, ko masu kiyasi suna yi ne, amma dukkan wanda Allah ya sa ya samu ya ci, da wanda suke dafa abincin, da iyalan waɗanda aka ba ɗaukakin alhakin wannan, da waɗanda aka ba, da ƙwari, da mai sai da itace, da mai sai da kalanzir, da mai sai da manja, da mai sai da gishiri, dukkansu sun shigo da an taimake su. Ballantana wanda ya azumi ka ciyar da shi, Allah ne ya ce kana da lada daidai na wanda ka ciyar. Dukiyar ƙasa hannun gwamnati take, duk mutane magana suke, abinda Allah zai tambaye shi zalunci in yayi. Amma dukiyar ƙasa yadda ya tahiyar da ita haka nan take, banda magana Allah dokar bature. To bar mu dawo ta Allah, sai ya ce ka yi adalci wajen kashe dukiyar ƙasa. To sai gwamnan nan ya zo ma sai ya ciyar da masu azumi. To a nan wurin ina ladai ya sai mizanin Allah kaɗai ke iya ɗaukar wannan ladai. Kaga mu murna za mu bashi. Aƙalla duk rana zai ciyar da mai azumi dubbai, kuma ladar da aka ba su shi za a ba gwamnan Radda ko mun hasadaka. Domin dukiyar nan in bai ga dama ya ciyar da ita ba akan aikin alheri, ba ka iya sa shi, ba za ka iya hana shi ba. Sau da shi ne gwamna, shi ne alhakin yake hannun shi a doka ta Allah da dokar ba Yahude. Shi dai ya ba riƙon dukiyar ƙasa, dukiyar jama'a. To sai ya yi aikin alheri, kuma sai Allah ya ce kai duk wanda ya ciyar da mai azumi zan ba shi lada kwatankwacin mai azumi. Sai ya zo lokacin azumi ya ciyar da dubbai. To ya kake zato? Ladai. Kaga wannan murna za mu yi masa. Allah ya taimake shi, ya zo zai yi abin da zai taimaka shi a lokacin da bai kujerar gwamna. Lokacin muna can wurin Allah zai mana hisabi, to shi za ka ga me Allah zai masa. Don haka wannan murnar nake mashi da waɗanda suka taimake shi wajen assasa wannan aikin alheri, su ma Allah ya ba su lada irin yadda Allah ya yanke ga wanda ya yi wannan abu. Saboda tahiya ba ta mutum ɗaya ba ce, saboda ka duk wanda suka tallafa mai wajen yin wannan aikin alheri, su ma Allah ya saka musu. Sannan muna kira ga waɗanda aka ba alhakin yi, yanzu fa ba ya fita hannun shi, in ya saka muku alhaki ya komo kanku na kula da abincin, na yin abin da gwamna Radda ya ce a yi da kuɗin da ya tura na mutane. Kuɗinku ne ya ba ku a taimake ku. To idan fa wani kuma ya zo ya son zuciya yadda muka saba, ya karkatar da abincin nan ba ta yadda aka ba da umarni ba, to shi da gwamna Radda ya fita, kuma Allah ba zai rage mashi lada ba. Kai da kai zai ɗora ma alhakin mutanen da ka zalunta a wurin ciyarwa ɗin. To don haka wannan mutane su san wannan. Mu ne masa murna, Allah sa ya gama lafiya, Allah ya taimake shi. Tsari ne mai kyau, tsari ne wanda zai kawo sauƙi ga talakawa. To tsari ne wanda za mu ce sai an yi hattara, saboda akwai abin da muke kira equilibrium position na kowane irin abu a duniya, yana zuwa inda yake daidaita. To in ya zo inda yake daidaita, idan aka kuskure kaɗan ba zai yi kyau ba. Abin da ake magana cewa kar a fara shi a sake shi da wasa, kar a fara shi a yi ba abin da gwamnati ce a yi ba, a yi ba abin da doka da ta shimfiɗa shi ba ta ce a yi, a yi ba akan program ɗin da aka ce a yi shi ba. Kar a yi son zuciya, a fara shi, kuma an fara shi a yi shi yadda aka ce za a yi.
equilibrium position da muke wani abu na daidaito, to kuma a riƙa yi ana tahiya ana kallon other forces waɗanda ke tahiya a cikin jiha, dole su rika tafiya hannu kai da kai kunnan doki, kai da kai, domin kada wancan ya rusa wannan, kada wannan ya rusa wannan. Dole gwamnati ta tsaya tsakiya, ta zama na tana da wannan abu a cikin zuciyarta, kuma ta tabbatar da wannan abun a haka. Ba wuri ne wanda za mu yi wannan bayani ba, domin ba duka kowa ya san ma me kake nihi ba. To amma dai kundin abin shine an yi abin da talaka zai samu sauki, wanda ke kusa da talakan shi ma zai samu sauki, jama'a za su samu sauki. Dama ita gwamnati musamman ta farar hula dan sauki aka yi ta, wakilci ne mutum ɗan adam ya ɗauka ya miƙa maka, ya ɗauki wakilcin shi ya miƙa maka, shine demokradiyya. Saboda ka wakilce shi yadda ya kamata ka wakilce shi, kowane mutum da ke cikin jihar. Gwamna yana da alhaki ga gwamna, da mahaukaci, da mai hankali, da ɗan iska, da waliyi, dukkan su alhakin gwamna ne ya tabbatar da sun zauna lahiya, sun yi iyo a cikin ruwan da ba wani abin da zai halakar da su, sun wanka kamar yadda kowa zai shiga ya wanka. To shi ne gwamnati, kowane irin mutum ƙarƙashin gwamnan jihar Katsina yake. Saboda haƙƙinsa ina ƙarƙashin gwamnan jihar Katsina ya tabbatar da ya samu ingancin rayuwa daidai ƙarfin gwamna. Thank you. A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wa salamu ala sayyidina Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Ba haka jama'a, assalamu alaikum. Bari in fara da yi mana murna ta shigo azumin watan Ramadan. Allah sa mu samu albarkacin da ke cikin wannan wata. Na shigo ne domin in yi bayani abubuwa guda 3 ko guda 4. Tunda muka fara wa'annan programs din wanda Sani Liti ya fara yi, ina so in sanar da mu cewar it's a joint effort, concerted effort ne. Mutane ne da yawa muka haɗu muke tunanin, saboda mun sai da gwamnati take, mun san mun participating a gwamnatocin da ke baya, mun ga wasu 'yan kurakurai da aka yi, ba ma kamar yadda su mutanen da ake mulka ba su gane abubuwan da gwamnati ke kokarin ta yi ta kawo musu domin ci gaba. So ba za su karbi abin ci gaba ba. Lokacin da aka kawo masa abin ci gaba, za su ringa ɗaukar shi kamar wani abu ne aka kawo masa na dole, saboda gwamnati da ke bisa ta kawo shi kamar dole za su ɗauka. To idan wannan abin ya zo, mutane suka amshe shi da murna da kaza kuma, amma a zuciyarsu abin baya cikin zuciyarsu, to daga baya in gwamnati ta tafi, za ka ga cewa abubuwan nan sun mutu, sun tafi, sun bau jama'a, ba su amfane su ba yadda ya kamata a amfane su. Zan bada misalai da dama. Misali, ni na lokacin da muna gwamnati Malam Umar Musa Yar'adua, mun yi kokari an haɓaka rural economy, tattalin arzikin mutanen da ke karkara. Aka je ba local government da babu community da ba ward din da ba a kawo wani abin da zai rika mutane amfani domin samun kuɗi ba. Har ya kasance rating da ake ma jihar Katsina na cewa jihar Katsina ta ɗaya daga cikin jihohin da suke talakan jihohi a Najeriya, sai ya kai ga mun tashin goron zabu ba a kiran jihar Katsina cikin mutanen da ke da yawan talakawa a jihar Katsina, saboda rural economy, saboda shi wani tattalin arzikin na economy na rural area an haɓaka shi sosai kuma ya wadata. Mutane za su iya tuna duk ƙananan hukumomin akwai kiwon kifi, akwai noman rani, akwai waye dama-damai muka ringa ginawa waɗanda za su ba da dama a waɗannan noman ranar. Amma me ya faru da gwamnatin da ta zo daga baya, gwamnatin ba ta bai da hankali kan wannan abun ba. So abin kuma baya cikin al'umma sosai. Da yana cikin al'umma sosai, da al'umma sun zanna sun rike abin, da yanzu har yanzu Katsina ta kila da yanzu Katsina ta ɗaya ko ta 3 ko ta 4 wadda ta fi kowace jiha arziki a Najeriya. To waɗannan abubuwan da muka zanna muka yi ta nazarin su muka ce to wannan gwamnati ta zo tana kawo abubuwa da dama, kuma tana kawo concept da dama, amma mutane na kasa gane
dalilin da ya sa aka kawo su. Waɗanda suka gane ko kuma suka yi ƙoƙarin su interpretin abun ba su interpretin abun yadda ya kamata, watan ba su ba abun fassarar da ta kamata. Bari in ɗauko misali maganar dabbobi da na awaki da Sani Lite magana can baya. Na duba comment section da yawa, na ga maganganun mutane da zagi da waye, kaga dattijo kamar Sani yana kokarin ya jawo hankalinku kan wannan abu, amma kaga yaro ya hita ya datsa mashi wata magana yayi abin ganan. To babu komai, wannan duk irin wannan maganganun daga baya mun sai in Allah so ya da za su ba wannan. Mu ne tsakaninmu da Allah muke yi, mu kuma na kokarin mu jawo hankalinku ne. Yanzu wannan maganar awakin da kake magana, ni na san state of Gujarat ta India for example ta taɓa yin irin wannan program ɗin shekara 5 ko 10 da suka wuce baya. Mata aka rika ba awakin nan guda 3 mai kuma guda 4 munin da aka bada. Za a ba mace awaki guda 2 mata da ɗan tauri ɗaya. A lokacin 30,000 rupees aka rika sayan waɗannan guda 3, wato rufi 30,000, wanda zai kama misali 70,000 zuwa 120,000 na Najeriyan naira in ka fassara shi zuwa yanzu a wannan lokacin. To wancan lokacin nazari, masu wanda suka yi nazari, wanda suka sa abin suka yi shi, daga bayan shekara 5 sun ce kowace mace ta ansu wannan sai ta samu rufi ya kai 500,000 daga wannan kiwon. Kuma awakin nan guda 3 suna nan wanda ba a sai da su ba, amma awakin nan guda 3 babu wanda ba ta samu akuya 15 zuwa 20 ba waɗanda suka samu kuɗi daga sai da waɗannan abubuwan. So kaga irin waɗannan abubuwan dole sai mutane sun gane exactly menene philosophy behind me yasa ake yin irin waɗannan abubuwan. To mu abin da yasa muka shirya wannan ɗan kware-kware zama kenan, muna ba da saƙonmu. So saƙonmu ne ga al'umma, saƙonmu ne muke bada ga al'umma saboda mun yarda da abin, kuma ba kai tsare kawai muke zannawa mai ta magana ba. A'a, kamar yanzu yau ɗaya daga cikin abin da Sani Lite ya magana a kan shi shine ciyar da al'umma lokacin azumi da kuɗin jihar Katsina. Sai da muka zana mun kai mu 8 aka yi ta debate yaya ake, ya malamai muka kira malamai suka ba da fasara yadda abin yake, muka ɗauko muka haɗa muka yi kaza kamin a baka saƙon. Watan kamin saƙon ya zo gare ka sai mun tabbata abin da ya zo gare ka abu ne sahihi wanda ko ina zai je yana cikin hukuncin Ubangiji zai amfane ka. To kuma mu ba mu duba negative, watan ba mu duba abin da zai kamar a ce abu mai muni ne. Muna duba kyakkyawan abin, muna duba yadda za ka yi ka ci riba abin, yadda abin zai zama kyakkyawa gare ka, sai mu kawo maka shi. In ma akwai hanyar munin, kila za mu pinpoint ɗinta mu kawo maganar gyara kan abin da muke tare na munin. Amma dai abin da za ka amfana, abin amfanin shine babban abin da ke gabanmu. Wannan shine sakon da nake so in yi. Nan gaba kuma cikin hukuncin Allah za mu mata gidan rediyo da gidan talabijin daga wannan social media da muke yi waɗannan abubuwan. Sannan kuma wanda ke da tunani irin namu yake so ya shiga cikinmu a rika sannan ana tattauna irin waɗannan abubuwan, kuma ana kawo ma jama'a positive abubuwan da gwamnati ke yi, ba ko gwamnati ta samu muka saka mu. To yana iya zuwa mu zanna mu ci gaba da yin irin wannan abubuwan tare. Kamar yaranmu da ke nan bayan fage wanda ke bayan abin ga masu ko mana comment ɗin da ake yi a social media, muna musu godiya cikin hukuncin Allah. Na gode sosai, Allah saka da alheri.